alhamdulillah tunda mun samu kanmu cewa Mahmud shine jagoran mu Allah ya da kan 2027 be our member inshallah rabbi state house of assembly a Kaduna lahi da ni da jama'a na da al'umma mu da kwanmu da kwarkwatan mu gaba ɗayan mu sai Mahmud inshallah Allah kuma yadda muka fito muka aiki kwanakin baya insha Allah rabbi yanzu muka ma fara sabuwa kuma mai kyau fiye da abin da muka yi da. Wasu daga ciki suna ta magana suna ganin kamar wai ko kila ba ma yi ne ko wani abu muka ce a'a shi gaggawa aiki shi nan ko jinkiri kuma aikin Allah kuma mun jinkirta kuma ga abin alkhairi ta biyo mu haƙi ta same mu kuma mun amsa 100%. Jama'a muna godiya mun ji daɗin ganin ku kamar yadda Albani ya faɗa da zu babanmu Alhaji Nasiru Lama da babanmu Alhaji Hassan Jirgi da shi kuma babban wada Saddauna gaba ɗayansu da sauran mutanenmu gaba ɗaya da shi ma ciyaman na wannan sun yi playing a very good role da kushi ciyaman ya kira su dai so biyu kan wannan tafiya za a zo a samu a zauna nace babu damuwa yalla kuma za a yi haka kuma shi ma Saddauna ko tun farko wallahi shawarwari yake bani na me a zauna lafiya tunda wana ne yace to Muhammad kuma ɗana ne to ni ina tsakiya ya zan yi nace Saddauna ka ba mu shawara kuma ka mana fatan alkhairi kai mana fatan alkhairi shine kuma siyasa kenan dama can dama za a fara an yi haka domin ba cin mutunci ba cin zarafi ba wannan za a dawo kuma za a wannan kuma yanzu mun dawo mun zo kuma mun haɗu za mu jam'iyya aiki za mu wa shi ma Mahmud da sauran yan takarar mu gaba ɗaya aiki za mu fito da kwanmu da kwarkatan mu yadda muka fito kwanakin ba haka za mu fito mu yi kuma Allah ya ba mu nasara musan goyon bayan da za mu bada mu ma idan lokacin mu ta zo gaba da duk abin da Allah ya nufe mu kuma mun san wannan gida ta bamu goyon baya 100%. Kuma muna godiya Allah ya saka da alkhairi kafin mu kuskure mu laifi naga mu yi magana dukkan mu gaba ɗaya ba iyayen mata ko guda ta yi magana ba to ina neman alfarma domin Allah a ba uwan mu guda ɗaya dama ta yi magana kuma ta sa mana albarka Allah ya ba mu sa'a doka gaba sawa doka gaba sawa doka gaba sawa Allah ya ba mu sa'a muna godiya kwarai Allah ya ba mu sa'a amma ba duk wanda yake nan gurin